barka yayyawa gwamnati kai kaja domin aiki muke bukata a jahar Karkata kan hanyar ruwa gudu gwamnati fa na layi laita kowa ya ta kansa gwamnati aiki zai ba jaja idan ka zare ka kama aiki daraja kaja al'umar yau ba za mu bahari mai mala wani aiki za ai mala wani kisha bara gwamnati mai amfani da buri Allah ya riga ma addu'ar yoba wani buri ni ma ita zan yi Allah da ba maka gwamnati buri